شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته وحبيبه وصفيه صلى الله عليه وسلم. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة في الله، إن عناية الإسلام بالمساجد شيء لا يخفى أهميته، لأن المسجد هو قصبة البلدة وبيت الأمة ومجمع الأكبر، ويكفي فيه قوله سبحانه وتعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فأول شيء وضع هو المسجد، فوضع المسجد للعبادة ووضع المسجد للعمران. وهكذا النبي صلى الله عليه وسلم أول ما وصل قباء باشر بناء المسجد، لأن المسجد قاعدة تجمع، ومن ثم يكون الانطلاق. ثم كانت فضيلة المسجد، هذا المسجد مسجد قباء الذي أسسه النبي صلى الله عليه وسلم أول مجيئه، قال أن من خرج من بيته متطهرا إلى قباء فصلى في المسجد ركعتين كان له كأجر عمره. ومن وظائف المسجد أيها الأحبة تعليم العلم، فالمسجد هو جامعة الإسلام الأولى، فيه تعلم المسلمون جيلا عن جيل، ولذلك لم يتأخر النبي صلى الله عليه وسلم عن بنائه لحظة بعد وصوله المدينة بعد الهجرة، فكان أول عمل قام به في المدينة بناء المسجد، ثم توالى بناء المساجد في حياته وبعد وفاته عليه الصلاة والسلام، وسيبقى ذلك إلى قيام الساعة. ومن حلقات العلم بمسجده عليه الصلاة والسلام تخرج سادات الدنيا وقادة الأمة ونجوم الهدى، وعلى آثارهم سار التابعون لهم بإحسان إلى يوم الدين. والمسجد للذكر، والمسجد للدعاء، والمسجد لتلاوة القرآن، والمسجد مكان الذكر خارج الصلاة. قال صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ففي المسجد نتعلم في الحياة فن الحياة، ففي المسجد نتعلم الأخلاق الجماعية، وفي المسجد نتعلم آداب الصحبة والأخوة والجوار، وفي المسجد نتعلم كيف نقدم أهل العلم والفضل، وكيف ننزل الناس منازلهم على حسب تقواهم وعلمهم وعملهم الصالح. وفي المسجد نتعلم أسلوب النظام والترتيب وحسن الإمامة وحسن الطاعة. يقول الله تبارك وتعالى: ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقد أورد الإمام البخاري في صحيحه بابا في التعاون في بناء المسجد، وسطر فيه أحاديث تبين بوضوح مدى التعاون بين النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه في بناء المسجد النبوي. فعن أبي سعيد رضي الله عنه في ذكر بناء المسجد قال: كنا نحمل لبنة وعمار لبنتين فرآه النبي صلى الله عليه وسلم فينفض التراب عنه ويقول: ويح عمار تقتله الفئة الباغية يدعونهم إلى الجنة ويدعونه إلى النار. قال يقول عمار: أعوذ بالله من الفتن. حديث أخرجه الإمام البخاري. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعطيت 5 لم يعطهن أحد قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا،
فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي. وقد أخبر عليه الصلاة والسلام أن الذي يداوم على صلاة الجماعة وقلبه معلق بالمسجد وبالمساجد فإنه يكون في ظل الله تعالى يوم القيامة يوم لا ظل إلا ظله تبارك وتعالى. فذكر وقال: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وذكر منهم: ورجل معلق قلبه معلق في المساجد. وعند الإمام مالك: ورجل قلبه معلق بالمسجد إذا أخرج منه حتى يعود إليه. عباد الله، إن بناء المسجد عمل صالح، من بناه لله تبارك وتعالى بنى الله له بيتا في الجنة، ومن بناه رياء وسمعة ليبقى اسمه ويخلد ذكره فليس له إلا ما نوى من ذلك والعياذ بالله. ومن بنى لله مسجدا بنى الله له مثله في الجنة. حديث صحيح. وإن بناء المساجد ليس من الأعمال التي يستقل الفرد الواحد بها، فقد تعاون على بنائها الجماعات من الناس، كل منهم يرجو أن يكون ممن قال فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له مثله في الجنة. رواه الترمذي. وكما يحتاج المسجد في بنائه إلى التعاون، فإنه بحاجة إلى هذا التعاون لأداء رسالته بعد البناء، أداء رسالة المسجد بعد البناء بين المؤذن والإمام والخطيب والواعظ والمصلين والإدارة والمسؤولين وكل من له مشاركة في شؤون المسجد، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. كما أن مرافق المسجد وأمتعته وفرشه وقف عليه، يجب على مستعمليها المحافظة عليها، فقد أمر بالمساجد صلى الله عليه وسلم أن تنظف وتطيب. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. طوبى للمستغفرين. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala. Muna neman taimakon Allah, muna neman agajin Allah, muna neman Allah ya kare mu daga laifuffukan mu da munanan zunubai. Jama'a, duk wanda Allah ya shiryar da shi ba wanda zai batar da shi, haka duk wanda Allah ya batar da shi ba za ka taba samun wani wanda zai shiryar da shi ba. Ina shaidawa babu abun bautawa da dacewa da cancanta sai Allah shi kadai tabaraka wa ta'ala, kuma annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Bayan haka, mafi kyawun zance shine littafin Allah, mafi kyawun shiriya ita ce shiriyar manzon Allah, mafi munin al'amura da aka kirkire su sune sababbi wanda aka kawo su babu su a shari'a, kuma dukkan wata bid'a bata ce, dukkan wata bata tana cikin wuta. Bayan haka, ya ku yan uwana musulmi na wannan gari na Kumo Akko local government, ku sani cewa kulawar da musulunci yayi wa masallaci, kulawa da addinin musulunci yayi wa masallaci wani abu ne da muhimmancinsa baya ɓuya. Addinin musulunci addini ne da ya lura da wurin sallah da wurin ibada, kuma duk inda musulmi yake yana mayar da hankali akan samar da masallaci da wurin da zai bauta wa Allah, saboda masallaci shine ruhin gari gaba daya. Duk gari da ba masallaci ba gari bane, mataccen gari ne. Masallaci shine gidan al'umma gaba daya. Masallaci shine wajen babban taro da ake haduwa tare da ƙaunar juna. Ya ishe mu falala na gane masallaci yana da daraja da Allah ya ce abu na farko da aka fara ɗorawa a bayan ƙasa shine masallaci da yake Makka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Abu na farko da mala'iku suka fara ginawa a duniya, aka fara sa foundation din shine masallacin harami na Makka. To kaga wannan ya nuna cewa ashe mutane ya kamata su fara samar da masallacin da za su yi sallah a unguwanninsu, a filayensu, a fegunansu, sama da samar da ma gidajensu. Dan abu na farko da aka fara yi kenan. So abu na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma da ya fara yi a rayuwarsa da ya zo bayan ya tarar da masallacin Makka da ya koma Madina,
ya tsaya a Quba, masallaci ya fara ginawa, bai fara yin komai ba sai masallaci a Quba. Duka kwanansa 4 a Quba, amma wallahi bai yadda ya zauna ba masallaci ba. Wannan yake nuna musulmi bai zai taɓa rayuwa ba masallaci ba. Dole ne a samar da wurin ibada, wurin sallah. Matukar musulmi suna raye, suna la ilaha illallah, to sai an samar da masallaci. Haka Allah ya sanya wannan masallaci mai albarka. Bayan annabi ya gina shi, ya ce duk wanda daga baya ya yi alwala daga gidansa ya je masallacin Quba, Allah zai ba shi ladan umra. Ka duba, umrar da ba sai ka yi biza ba kenan. In dai mutum ya tashi daga gida ya je masallacin Quba ya yi raka'a 2, yana ladan umra. Yanzu nan duk alhaji idan ya je Makka, ya je Madina, sai ya je Quba ya sallah raka'a 2. Kaga masallaci kenan, shine wurin farko da annabi ya fara assasawa. Daga nan ranar Juma'a ya kama hanya ya tafi sallallahu alaihi wasallama, ya isa Madina. Da ya je Madina ana ta jansa, ana cewa ya Rasulullah zo ka sauka a gidanmu, ya manzon Allah zo ka sauka a gidanmu. Al-Ansar kenan suna ta runguma annabi. Ya ce a'a, ku kyale ni sai na fara assasa masallaci. Taguwarsa ta zo ta tsuguna a wani guri, sai ce to nan Allah ya umarce ni da ne masallaci. Kafin ya je gida, kafin ya je masaukinsa, sai da ya tambaya ce wannan filin nawaye, a gaya mana nawa ne kudinsa, za mu fara foundation din masallaci kafin ya shiga gida. Hakan aka yi ta tafka ciniki. Masu wurin suka ce ba za su sayar ba, kyauta za su bayar saboda Allah. Manzo Allah ce a'a, za mu ba ku kuɗi. Kaga ashe yana da asali tushe, a sa kuɗi a sayi wuri a gina masallaci. Da haka sai da annabi ya samar da masallaci tukunna garanti, sannan ma ya nemi idda zai zauna. Ashe wannan yana nuna mana masallaci yana da muhimmanci a rayuwarmu. Daga cikin aikin masallaci, ya koyan uwa, shine ilmantar da mutane. Lalle masallaci sai an yi karatu, an karantar da mutane. Shi yasa ake tafsirai a masallaci, shi yasa ake nasiha a masallaci, shi yasa ake hudubar juma'a a masallaci. Dan yana daga cikin aikin masallaci koyawa mutane ilimi, a koya musu sallah, a koya musu alwala, a koya musu tsarki, a koya musu shugabanci, a koya musu jagoranci, a koya musu kasuwanci, duka a masallaci. Kenan daga cikin ayyuka na masallaci ya kamata a samu ilmantarwa. Kenan yana daga cikin muhimmanci liman da zai koyar da zai yi sallah, to ya zama yana da kokari da ilimin da zai iya koya wa mutane alwala, zai iya koya wa mutane tsarki, zai iya koya wa mutane mu'amala. In an yi masa fatawa, masallata suka yi masa fatawa, zai iya bayar da amsa. To wannan wajibi ne mu kula da wannan, dan shine abin da musulunci ya ainihin koyar da mu. Sannan masallaci shine jami'a ta farko, university ta farko da aka hadu aka ba da ilimi. Daga cikin masallaci ne malaman musulunci suka samu ilimi, suka yada shi a duniya gaba daya. Shi yasa annabi ko jinkiri bai yi ba, yana zuwa Madina abin da ya fara yi shine gina masallaci sallallahu alaihi wa sallama. Akai ta gina masallatai bayan rayuwar manzon Allah da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama har zuwa yau. Mu ma gashi a wannan gari na Kumu Akko local gamman mun gina masallaci dan mu yi sallah, dan mu yi karatu, dan mu yi ibada, dan mu hada kawukan mu, dan mu zo mu bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma daga cikin masallaci ake samar da halaqatul ilmi, halka ta karantarwa, halka ta yara, halka ta dattawa, halka ta matan aure, halka ta mutanen anguwa, a zo a rinka ilmantar da mutane. Daga cikin masallatai ne aka samu manya-manyan malamai na duniya suka zama manya-manyan profesoshi, emeritus, sama da ma emeritus, saboda dalilin masallaci suka samu ilimi. Duk wani malami da kaji ya shahara a duniya, to kaji cewa yayi karatu a masallaci. Jama'a, ana amfani da masallaci wajen zikiri da ambaton Allah. Mutum kawai yayi alwala ya zo ya zauna ya ta ambaton Allah. Ana amfani da masallaci wajen yin addu'a, ana amfani da masallaci wajen karanta alqur'ani, ana amfani da masallaci wajen daura aure, ana amfani da masallaci wajen sulhu, ana amfani da masallaci wajen mitin, ana amfani da masallaci wajen raya taimakon marayu da dukkan abin da zai amfani al'umma gabaki daya. Dan haka ku yi amfani da wannan masallaci naku dan yin waɗannan ayyuka da aka faɗa muku a cikin waɗannan hudubobi. Ku sani cewa a masallaci ne za mu koyi fannin rayuwa, a masallaci ne za mu koyi ɗabi'u kyawawa na ƙwarai. Yaya za mu zauna da mutane, yaya za mu girmama junanmu, yaya za mu mutunta junanmu. A masallaci ne za mu koyi ladubba, mu koya wa 'ya'yanmu ladubba, mu koya wa kawukanmu ladubba. Da masallaci ne za shi kadai ba. Don haka dole ne musulmi ku sa gudunmuwarku wajen gina masallaci, wajen raya masallaci, wajen kulawa da masallaci, hatta ilmantarwa a masallaci dole ne sai an haɗu. Shi yasa zaka ga ba zai yi asa liman guda ɗaya ba, dan akwai gajiyawa, akwai rauni na dan adam, akwai kosawa na mutane. Shi yasa zai ga an sa limamai da yawa a masallaci.
sai ga masu karantarwa ba mutum ɗaya bane, dole a sa mutane da yawa. Sai ga watakila masu kulawa da masallaci suna nan da yawa, watakila al'umma anguwa ne, watakila wasu manyan mutane ne, watakila wasu attajirai ne, watakila wasu ɗaliban ilimi ne. Shi yasa shi kansa masallacin ba mutum da yake zuwa ke ibada a ciki ba. Haɗuwar da ake yi a zo a ibada, wannan ya nuna cewa komai na masallaci dole a haɗa ƙarfi da ƙarfi a taimaki juna. So mutane kada ku yi rowa wajen taimakon masallaci, kada ku yi rowa wajen raya masallaci. Idan baka ba da kwabanka aka gina masallaci ba, to ka zo ka ba da taimako a raya masallaci, ka nuna kishinka wajen yin sallah a masallacin, wajen ibada a masallacin. Ko mitin aka kira, zo da wuri ka nuna kana sha'awar masallacin ka za ka raya shi. Mu daina gina masallatai muna barin su suna tozarta, suna wulakanta, suna shiga halin kakani kai. Da yawa yau a kasar Hausa ana da kishin a gina masallaci, ai ta murna ana gina masallaci, amma babban abin da yake kashe masallatanmu su ne abubuwa kamar haka: rashin maintenance, rashin kulawa, rashin tsafta. A kashe miliyoyin kuɗi a masallaci, amma shekara ɗaya mutanen unguwa ko mutanen gari sai su kashe shi. Kaga ba a shara, ba a cire yana, fanka ta lalace ba za a gyara ba, fitila ta mutu ba za a gyara ba, kaza ya lalace ba za a gyara ba, banɗakin masallaci a lalata shi, ai ta bayan gida ba a kula da shi, ba a tsaftace shi, a mai da masallaci wajen bola, a yi ta tofar da yawu a jikin bangon masallaci, a yi ta goge majina a kafet ɗin masallaci. Irin wannan ɗabi'a da Hausa Fulani muke da shi na rashin kulawa da masallatanmu, wallahi ba daidai bane. Dukkanmu muna zuwa umra, muna zuwa aikin hajji, muna ga yadda masallatai suke a Saudiya. Ka je ka ji masallaci yana kanshi, ka je ka ji masallaci da AC, ka je ka ga masallaci abin sha'awa. Amma yau masallatanmu, akwai masallacin da idan ka zo kai sallah a cikinsa wallahi sai ka karkaɗe rigarka saboda bala'in kura da datti. Rashin kulawa, kowa bai damu ba, amma muna gyara ɗakunanmu, muna gyara falukanmu, muna gyara wuraren hutunmu, amma ɗakin Allah muna sakaci wajen kulawa da shi. So ba gina masallaci ba, ba girin ba ta yi mai. Shin za a samu masallacin nan bayan shekara 2 kamar haka? An kula da shi, an tsaftace shi, an kula da gudanar da shi. Haka waɗanda aka ɗora wa hakkin gudanar da masallaci, sallah, liman da malami da zai karantarwa, shin kun sauke nauyinku na kulawa da masallaci? Ko ku an lalata masallaci, a zo sallah a tarar da liman baya nan, ko a zo sallah a tarar da ainihin wato ko na'ibi babu kowa a ciki? Wannan yana daga cikin hanyoyin kashe masallaci. Da haka dole ne da ladan da liman da malami da suke karantarwa waɗannan su kula da haƙƙinsu. Daman ɓangare biyu ne kula da masallaci. Akwai mutanen unguwa gama gari waɗanda suke sallah da za su kula da abin da ya shafi harkar kashe kuɗi, tsaftace masallaci, gadi a masallaci, kula da kayan masallaci, da ainihin wato gyara idan abu ya lalace a masallaci. Wannan ɓangare daban. Akwai kuma harkar ilmantarwa da karantarwa, wanda ita ma tana da wahala, ba ƙaramin wahala ba. Kaga sallah 5 ɗin nan ba ƙaramin aiki bane ba. Kaga kula da ainihin kiran sallah ba ƙaramin aiki bane. Kaga saka darasi a masallaci a koyar ba karamin aiki bane. To waɗannan duka wallahi akwai nauyi akan ku rike amanar da Allah ya baku, da limamai da malamai da za su karanta a wannan masallaci. Ku rike amanar Allah, ku yi abin da ya kamata ku yi. Sannan kuma waɗanda za su ci gaba da kulawa da taransu da kwabansu, ya kamata su ma su kula. Sannan kuskure ne a rinka barin nauyin kulawa da masallaci ga liman. Idan gulab ya bata ya lalace sai a ce liman gulab fa ya lalace. Idan masallaci babu mai sai a ce liman ba fa mai. Komai shi liman. A'a, ku kyale liman da sallah, ku kyale liman da ilmantarwa, ko kuma ku je ku nemi kuɗin da za ku kula da masallacin ku. Wannan shine ake a zamanance. Ba wai a tashi komai da komai a barwa mutum ɗaya ba. Wannan shine dalilin da yasa da yawa cikin masallatai suke mutuwa. Muna fatan yan uwa za ku kiyaye. Yanzu kun ga da aka zo za a gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wallahi hadda Annabi da kansa malam, da kansa yake ɗaukan dutse da bulo ya kafa ya gina, ba babba ba yaro. Sahabbai suka ruwaito suka ce, Abi Sa'id yake cewa lokacin da ake gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna daukan tubali bulo muke jerawa, Annabi yana ginawa alaihi salatu wassalam. Amma Ammar bin Yasir shi da yazo saboda kishin musulunci bulo 2 yake dauka. Kowane sahabi yana daukan 1, shi Ammar bin Yasir guda 2 yake dauka. Labinataini saboda kishinsa. Annabi saboda kokarin Ammar bin Yasir sai yazo yake share masa kura a jikinsa. Shi kansa manzon Allah har tumbinsa har jikinsa sai da yayi kura saboda daukan bulan masallaci. Yanzu ya kamata a zo ana gina masallaci ka zuba ido baka sa gudunmuwar ka ba. Ya kamata a ce ana raya masallaci baka sa ainihin wato damar da Allah ya baka ba.
wannan kuskure ne, ba daidai bane. So dole ne musulmi mu gyara tunaninmu, masallacin unguwarmu, masallacin garinmu namu ne, mu kula da shi, mu taimaka masa, a rinka sa masa turare, a rinka tsaftace shi. Annabi ya yi umarni a rinka sa masallaci turare yana kanshi, a rinka tsaftace masallaci don ɗakin Allah ne, wajen ibada ne. Don haka a haɗa ƙarfi da ƙarfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya sanya mun ƙasa ta zama masallaci, duk inda aka samu dama to a gina masallaci a yi sallah. Sannan masallaci ana amfani da shi wajen samar da haɗin kan al'umma, ba wai a raba kan al'umma ba. A samar da duk abin da za a daidaita mutane su zauna lafiya, a samar da zaman lafiya a duniya, a samar da zaman lafiya a jiha, a samar da zaman lafiya a gari. Wannan yana daga cikin aikin masallaci, aikin jagororin masallaci. Kada a bari fitina ta tashi daga masallaci, kada a bari fada ya tashi daga masallaci, kada a mai da masallaci dandalin yada harkoki na siyasa, maganganu na siyasa, maganganu na son zuciya, maganganu na goyon bayan wani ko sukan wani. Kada a mai da masallaci ya zama wannan tsari. Ya ku limamai, ya ku jagorori, ya ku masu karantarwa, ku rike amanar Allah akan masallaci. Masallaci na kowa da kowa ne. Duk musulmi da yake sha'awar ya zo ya sallah, wurinsa ne, gidansa ne, kuma dole a kare masa mutuncinsa, a kare masa fahimtarsa, a kare masa ainihin wato ra'ayinsa, a kare masa dukkan abin da zai kare mutuncinsa wanda bai saba wa shari'ar musulunci ba. Don haka kada a yi amfani da masallaci wajen raba kan mutane, wajen watsa mutane, wajen cin mutuncin mutane, wajen amfani da mumbari na masallacin juma'a ana yada wata manufa da Allah bai yadda da ita ba, ko annabi bai yadda da ita ba, ko al'umma ba su yadda da wannan abun ba, saboda son zuciya na wani mutum guda ɗaya, ko liman, ko na'ibinsa, ko mataimakinsa, ko wani daga cikin jami'ai da suke kulawa da masallaci. Lalle a rike amanar masallaci. Duk abin da zai iya kawo fitina ko wani ra'ayi, to a yi kokari a kautar da shi, kawai a karantar da mutane Allah ya ce, annabi ya ce, a musu bayani na shari'a, kuma a kula da ainihin wato duk abin da zai tayar da hankali. Allah kiyaye mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa akwai wasu mutane guda 7 da Allah zai sa su a inuwa ranar tashi alkiyama, ranar da babu wata inuwa in ba tasa ba. Yace daga cikin su akwai mutumin da zuciyarsa a rataye take a masallaci. Imam Malik ya ce, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid idza kharaja minhu hatta ya'uda ilayhi. Ana nufin mutumin da in ya fita a masallaci to zuciyarsa tana rataye, ji yake sai ya sake dawowa, baya da kwanciyar hankali sai ya ganshi a masallaci. A kira shi da asuba ya zo, a kira shi da azhar ya zo, a kira shi da la'asar ya dawo, a kira shi da magariba ya dawo, a kira shi da isha'i ya dawo, baya gajiya da zuwa masallaci. Wannan yana cikin abubuwa masu muhimmanci kwarai da gaske. Da haka mu raya masallacinmu da addini. Kuma jama'a yanzu an waye a addinance jama'a, an samu wayewa a da'awa, an samu wayewa a karantarwa. Al'ummar musulmi ba abin da muke bukata illa mu haɗa kanmu, mu zauna lafiya da juna. Gaba, ƙiyayya, bangaranci, nuna ni wane ne ba ruwana da wane, mu sai su wane an daina wannan. Yanzu dukkanmu muna zuwa aikin hajji da umra, muna gani duk sallah ɗaya muke, limami ɗaya muke bi. Da haka mu daina samar da sabani, mu tsayu akan gaskiya guda ɗaya, mu daina bibiyan son zuciya da son ra'ayi da zai kawo mana sabani da rashin jituwa a tsakaninmu. Fatan mu yan uwana musulmi, Allah ya ƙara mana son Allah, ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya bamu ikon kulawa da masallatanmu. Mu gina masallatai a inda duk babu masallatai. Kuma ina muku albishir, manzon Allah yana cewa man bana lillahi masjidan, duk wanda ya gina wa Allah, kaji, wanda ya gina wa Allah, ashe masallaci na Allah ne. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Duk wanda ya sa kwabansa wajen gina masallaci, ko shi kadai ya gina, ko ya bada taimako wajen gina masallaci, to bana Allahu lahu baitan fil janna. Allah sai ya gina masa gida, katafaren bene a gidan aljanna. Kaga ashe akwai hanyar da zaka samu rahamar Allah cikin sauki. Idan qiyamul lailin ka bai baka aljanna ba, idan kudin ka da basu baka aljanna ba, idan karatun ka bai baka aljanna ba, idan ka daure ka gina wa Allah masallaci, ko ɗaya ko biyu ko uku, ka jajjefa ka gina, wallahi kana kwance sai dai ka ji ana cewa shiga aljanna, saboda ka gina wa Allah masallaci. Amma yau me yasa muke yi wa rowa wa Allah wajen gina masallaci? A yi shekaru ana neman taimako a gina masallaci, abu ya gagara. Ba inda ake bara da roƙo irin gina masallaci. Yau mutane sun manta da wannan hadisin ne, man bana lillahi masjidan, wanda ya gina wa Allah masallaci
ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Al'umma musulmi sun manta ne da wannan hadisin? Wallahi shaitan ne, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaitan ne yake muku tsoratar da ku talauci, in za ku bada taimako sai ku ga talauci ya tinkare ku, sai ku ga ba za ku iya bayarwa ba saboda Allah za a yi wa aiki. Amma wallahi ba wanda yake da riba irin wanda ya cire kwabansa yasa aka gina masallaci ko aka kula da masallaci. To ku kula da wannan dan mu samu makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma muna kira ga ladanai da limamai da masu huduba da masu karantarwa da masu wa'azi da masu yin sallah da masu gudanarwa da waɗanda suke shugabanni a anguwa da shugabanni a gari, dukkan mu haɗu gaba ɗaya mu raya wannan masallaci, mu kula da wannan masallaci. Fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku mai kiwo masu kiwo ne, kuma kowanne mai kiwo sai Allah ya tambaye shi. Da haka amanar Allah ta sauka gare ku mutanen wannan unguwa, mutanen wannan gari. Ga masallaci nan Allah ya kaddara an same shi, saura kuma ku ci gaba da rike shi, ku ci gaba da karantarwa, ku ci gaba da ilmantarwa, ku ci gaba da kula da shi, ku ci gaba da kaza. Wanda ya cire kudinsa ya sa aka yi wannan ginin, ko ya sai fanka ko ya sai lasfika, aljanna yake nema. Wanda ya cire kudinsa aka sai kafet din nan, aljanna yake nema. Yanzu kai baka neman aljanna wajen ka kula da masallaci? Allahumma aidal islam wal muslimin wa adil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.